Arewa Artist Multimedia ke gabatar muku da ƙayataccen shirin ta mai suna Cin Zarafi, Cin Zarafi, Cin Zarafi. Na ce haka mu zaɓe ofisa. Daddy, ga su sai. Shirin da ke kunshe da soyayya, cin amana, cin zarafi da tilastawar soyayya. Waye ci zarafin wani? Saurayi ne ci zarafin budurwa ko budurwa ce ci zarafin saurayi? Ku biyo mu a cikin sabon shirin mu mai suna Cin Zarafi. Bana son ka akwai soyayyan dole ne. Wa kama min dana. Waye kai ni dana? Ka san waye ni? Waye kai naka kuma ba? Ka san waye ni? Zato wuta a makera sai ga ta a masaka a cikin shirinmu mai suna Cin Zarafi. Kudinka, mulkinka, izzarka, dukiyarka ba sa ɗaya daga cikin abin da zai sa ɗanka fita a cikin abin da muke zarginsa da shi har sai gaskiyarsa ta bayyana. What? Wannan shiri ya samu zaburowan fitattun jarumai kamar su DJ mai 80, Paulat Ajebo, Salma mai kyau, DJ Jambutu, Hassan Sas, Lawan on top, Nafiu Yaya, Abdul Nazari, Muhammad Jaru, Mujahida, Wasa Munaka, Bamazi, Shiru CY, da wajen Boto, duk a cikin shirin Cin Zarafi. Ɗaukar nauyi, SP Yaya Guruje, shiryawa, Hassan Sas, bada umarni, hazikin shahararren darekta, IBM Yerima. Cin Zarafi yana nan tafe.